Kamar yadda suka saba a duk shekara, kwamitin tallafawa marayu na garin Tokarawa sun gudanar da taron tallafawa marayu da abinci kamar gero, shinkafa da taliya, sannan kwamitin ya ɗinka marayu kayan sallah adadin su 170. Taron ya samu halartar mai girma dagacin Tokarawa da babban limamin Juma'a na garin Tokarawa haɗi da manyan baƙi. A ƙarshe an gudanar da rabon kayan abincin haɗi da kayan sallah ga iyayen marayu. Thank you.